Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Godwill Akpabio, ya ce gwamnatin tarayya ta baiwa kowane gwamnan jiha naira biliyan 30 domin amfani da su wajen ragewa talakawa raɗaɗin tsadar rayuwa da suke fuskanta. Akpabio ya bayyana haka ne lokacin zaman majalisar tarayya a ci gaba da tattauna irin halin kunci da jama'ar ƙasar suka samu kansu a ciki, wanda ake dangantawa da cire tallafin mai. Shugaban majalisar ya ce ya samu waɗannan bayanai ne daga wajen hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa da ake kira Internal Revenue Service, wadda ta miƙa wa jihohin waɗannan kuɗaɗe da ake magana a kansu. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Maman Dakta mai zuri'a Modern Furnitures. Muna sai da kujeru, gadaje, TV stand, show glass, dukkan abin da ya danganci kayan ɗaki na amarya da canji da gyara duk muna yi. Muna ba da garanti ga kujerunmu, muna inganta su da izinin Ubangiji. Muna nan bisa titin liyafa kusa da Lady M Restaurant. Number waya mu kamar haka 080 67 11 1899. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da ku.